To me yasa Ibrahim Yas da ya zo Kano ya nuna gungun mutane ce ya gafarta musu? Ina ya samo? Ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi. Shiga haƙƙin Allah ne kuma damfara ce, kuma ciwa-ciwa ce. Mu karyata Qur'ani mu bi ka Ibrahim Yas? Wa man yakfiru dhunuba sai ce illallah. Waye zai gafara zunubi in ba Allah ba? Ibrahim Yas? Shehu Tijjani? Imbabi? Halluti? Sunusi? Idrisi? Kumaini? Ha! Ajib. Amrun ajib. Wa man yakfiru dhunuba illallah. Wallahi ba mai gafara zunubi sai Allah. Aqida ce ta Kiristanci aka shigo mana ta musulunci. Kai laifi ka je ka bada kanka wa fasto ya nema ya baka gafara? Ko baka bane? Aka shigo mana da ita. Amma musulunci ba da kai laifi ka je ka bada kanka ko liman ko shege ya ce da shafa kanka ya maka gafara, babu shi. Bai samu wannan damar ba, ba a bashi ba. Allah ne kawai ke gafarar zunubi. Akwai mai musu? To mu je gaba. Idkhalul jannati wan nar. Shigar da mutum aljanna ko wuta. Allah ne shi kadai. Ba annabawa, ba mala'iku, ba waliyai, ba kowa. Ko ceto kaga waliyi yayi sai da izinin Allah. Ko ceto kaga annabi yayi sai da izinin Allah. Ko mala'iku suka yi ceto dan da su yi sai da izinin Allah. Qur'ani sai da izinin Allah. Azumi da yi ceto sai da izinin Allah. Man zallazi yashfa indahu illa bi izni. Walillahi shafa'atu jami'a. Walillahi shafa'atu jami'a. Allah ce ceto nasa ne shi kadai. Jami'a gaba daya. Duk wanda kaga ya ceto sai da izinin Allah. Sai sa Allah ce wa kam min malakin fis samawati la tuguni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Allah ce mala'iku da yawa a sama ceton su ba da amfanar da komai ba illa min ba'di an ya'zana, sai bayan Allah ya izini tukunna. Kaji wa yarda, kuma yarda da wanda za a ceto din ya yarda da mai ceton. Sai an samu sharuɗa guda biyu. Wanda ya ceton Allah ya yarda da shi, wanda za a cece shi kuma Allah ya yarda da shi. Bai mutu da shirka ba. To tunda ba mai shigarwa aljanna ko wuta, me yasa Sheikh Abdullahi mai Kano ya ce in kana tare da ni dai shigar da kai aljanna ko baka sallah? Me yasa? Ƙarya ne. Wallahi ƙarya yake yi. Bai samu wannan ba. Ko manzon Allah bai taɓa ce ni zai shigar da kai aljanna ko baka sallah ba. Ƙarya yake yi. In kuma akwai hadisin a kawo da manzon Allah ya taɓa cewa zai shigar da wani ko baya sallah, kawo don mu gane abin da ka faɗa. Kai ko da ma manzon Allah ma an ya faɗa kamanta shi da wannan ma. Ai manzon Allah ana masa wayi. Shi ana masa wayi ne wannan? Kai shi sahabi ne ma? Contemporary namu ne fa. A zamani ɗaya muka yi da shi. Contemporary namu ne. To shi ne mai to? Wallahi shigarwa aljanna, shigarwa wuta da ceto hakkin Allah ne. Duk wanda kaga yayi haka izini ya samu. Kai tashin kiyama ya fi karfin tunanin dan adam ma. A tara tun mutum na farko zuwa na ƙarshe biliyoyi nawa suka wuce su taru a fili ɗaya. Kai ka san inda mutumin ma yake? Kai ka san inda ma yake? Kai ka san ma inda yake? Kai ma ka san ma inda yake? Maƙaryata. Yau ko Bauchi ta taru, ko Kano ta taru, ko Lagos ta taru, ko Najeriya ta taru, ko Ghana, ko Afirka, ko Europe, ko Amerika, ko Asia suka taru a fili ɗaya, rana ɗaya, lokaci guda, sa'a guda. Kai ka san da ka samu ubanka ma? Me Allah ya ce? Me Allah ya ce? Li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Allah ce in tashin kiyama ta zo, kowa damuwan gabansa ta ishe shi, bai tuna kowa. Kai manzo Allah ya ce akwai wurare kaman guda 3 ko 4 wallahi baka tuna kowa sai ka tsallaka. Sai ka tsallaka. Kaga wajen suradi? Wallahi ko ubanka ba za ka tuna shi ba. Ba tuna malami ka sai kaga ka tsallaka. Kaga wajen awon aiki? Kaga wajen awon aiki? Mizani? Wallahi baka tuna kowa. Wajen raba takaddu? Wallahi ba za ka tuna kowa ba. Wallahi ba za ka tuna kowa ba. Kawai nafsi. Ranan ne ba ake zuwa wajen Annabi Adam ya ce ba zai iya ba. Nuhu